hayya hayya sama sama. Damunan bana ba wani harka mujiya mai zubin hankaka a dakata BS dakata BS gani na zo ku taka babu sanya. Allah yayi mutane ke tukane. BS gani na zo ku taka babu sanya. Allah yayi mutane ke tukane. Da farko dole in kira Allah sarki ahadin tabara ya jalla, shi yayi mutum da aljani jalla. Kayyo ƙarin salatika Allah a gurin manzo daga Abdullah, gatan kowa da kowa nurullah. Ku ne ku bar shakka, yau gane gare ku a cikin waka. Na san za ku ban zuma farar saka, na hangi baki fari ya hankaka. Maganar nan zan faɗe ta ba shakka, sara ko sassaka dole wani gamji tabbas. Amara kirjin biki tana nan ne, bakon kwana zubi sinaran nan ne. Yau ma maganar da zan faɗa shi ne, amma maganar tana da zafi ne. Ke ɗai ni zan faɗa wa sirri ne, mata ku hattara a yau ma dai kai. Shi akwai kaifi na hange garijiyan ga mai zurfi, miko mana namu sai ka samu rufi. Kowa fa na duniya yana laifi, amma na wani ga za a ce yafi. Dan so ku yi hattara gyaran laifi. Yan mata zo na baki labari, amma ki taho batun akwai tsari, kuma sannan zan fada da alkhairi. Ni soyayya da ni da ke jari, gaskiya ƙauna nake da shi tare. Saurara ke je ni karki yo wauta yan mata. A gidan biki na gano manyan mata, kowa fa yana rawansa ba wauta. Na hange hajiyan ga mai tsafta, ki taka rawanki karki yo wauta. Wancan na ganta yanzu ta manta, wannan farawan tana ta yin wauta. Allah yayi mutane na tukwane na fashewa. Allah yayi mutane na tukwane na fashewa. Tukwane na fashewa. Sai ku jira, yau ma ni nake watan sai ku jira. Sama na gode. Lallai tantabara akwai kairi, san babu ya ita nuna alkairi. Su ko su burungu sai tilin sharri, komai kai sai su ba da labari. Amma dai sun ɓare abun sharri, halin sabon gudu lallai BS ba zan iya ba.
to akwai riba. Allah wadarin su baba bai gurba, kuma ga mai kankana kamar baba, amma halinsa dai akwai gune. Haya aha sama